kai ilahu mun gode maka saka babu mai kishin talaka gode wanda ya dauki nauyin wannan wakar shine dawar da take bi da su Kebistes Call Alternative a sha saurari lafiya. Ina matasan Najeriya dole mu yoki shi na kasar mu dan kar mu koma gidan jiya. 27 Hamza Al-Mustapha kai za ka rike Najeriya. Ina matasan Najeriya dole mu yoki shi na kasar mu dan kar mu koma gidan jiya. 27 Hamza Al-Mustapha kai za ka rike Najeriya. Ina matasan Najeriya dole mu yoki shi na kasar mu dan kar mu koma gidan jiya. 27 Hamza Al-Mustapha kai za ka rike Najeriya. Da fari zan sanya kadikina mai yau da gobe ubangijina ilahu sarki mamallakina kirge ya mun zanya baitukana gare shi kwarzo a barkewa Hamza Al-Mustapha nufina mai kishin Najeriya ne kai muke so maza da mata. Ina matasan Najeriya dole mu yoki shi na kasar mu dan kar mu koma gidan jiya. 27 Hamza Al-Mustapha kai za ka rike Najeriya. Dubin salati ilahulun kawa annabina dan Amina dan Abdullah ubaru kayya mijin Khadija ka sanya alai ka sa sahabai ka sanya jikokin annabina ka sanya mejo Hamza Al-Mustapha ka je dan kasa asalin sirrin Najeriya. Ina matasan Najeriya dole mu yoki shi na kasar mu dan kar mu koma gidan jiya. 27 Hamza Al-Mustapha kai za ka rike Najeriya. Ina matasan kasa ku taso ga zantukana akan shi gwarzo a barkewa Hamza Al-Mustapha nufina mai kishin Najeriya ne a shekaran nan kai ne za mu baiwa ƙuri'ar mu ba za mu baiwa masu yaudara ba Ina matasan Najeriya dole mu yoki shi na kasar mu dan kar mu koma gidan jiya. 27 Hamza Al-Mustapha kai za ka rike Najeriya. Gaba da wani ai ba da wani kun ga milki rigar aro ne duk ta sabo mu muna layin su mejo da shi uba ne mai santi gaban kasa ne idan aka yi ruwa za ku ji sanyi yana ta sauka kun ga gwaninmu mai son gyaran Najeriya ne. Ina matasan Najeriya dole mu yoki shi na kasar mu dan kar mu koma gidan jiya. 27 Hamza Al-Mustapha kai za ka rike Najeriya. Zama mu je Hamza Al-Mustapha ka zan dodon magauta ka rike Allah da manzo kafin karfin dukan magauta gaban kasa a ranka sai ka babu mai tare ka talakawa kai suke so dan sun shaida ba irinka. Ina matasan Najeriya dole mu yoki shi na kasar mu dan kar mu koma gidan jiya. 27 Hamza Al-Mustapha kai za ka rike Najeriya. Al'ummar kasa ta sai ku zo ga shugaba adali yan kasa ta ku zo buzi maza da mata manya da yara mun gane cewa kai mai kishin kasar mu ne babu karya gaba gaba dai mai gida na Allah ne gaban ka da baya. Ina matasan Najeriya dole mu yoki shi na kasar mu dan kar mu koma gidan jiya. 27 Hamza Al-Mustapha kai za ka rike Najeriya. Damana ta yi ku fito mu yi shuka yan kauyen mu da birni ranar zaɓe kakkure aramu kai za mu yi. Mu zaɓi Hamza Al-Mustapha dan shi ne jigon talaka gaskiya amana ce kowa ya kita za ya lalace Ina matasan Najeriya dole mu yoki shi na kasar mu dan kar mu koma gidan jiya. 27 Hamza Al-Mustapha kai za ka rike Najeriya.
waninka dan uwana ka daina shakka kaga ubana mai sani dariya kamar na koka shi ne mai kishi talakawa babu shakka na mai gida sani abata mu mun bi ka ba irinka kai muke so maza da mata dan wallahi ba irinka ina matasa ina matasa ina matasan Najeriya dole mu yi kishi na kasar mu dan kar mu koma gidan jiya 27 Hamza Al-Mustapha kai za ka rike Najeriya masu kuɗi kai suke so talakawa kai suke so sarakunan mu kai suke so malaman mu kai suke so tsofaffin mu kai suke so yan yara kai suke so yan mata kai suke so yan samarin mu kai suke so ina matasa ina matasa ina matasan Najeriya dole mu yi kishi na kasar mu dan kar mu koma gidan jiya 27 Hamza Al-Mustapha kai za ka rike Najeriya kana da kishin yankin arewa kai muke so manya da yara mai gaskiya shi muke so shi zai kare al'ummar mu mun bi ka shugaba dan ka zan mata gaba da kai muke yin alfahari manya da yara maza da mata ina matasa ina matasa ina matasan Najeriya dole mu yi kishi na kasar mu dan kar mu koma gidan jiya 27 Hamza Al-Mustapha kai za ka rike Najeriya baba a duba baba a duba baba a duba Najeriya in ka samu na wani hali halin kadaici cikin wuya ga talauci ga yunwa ga tsada ta ko'ina talakawa mana kira ka zo Hamza Al-Mustapha ina matasa ina matasa ina matasan Najeriya dole mu yi kishi na kasar mu dan kar mu koma gidan jiya 27 Hamza Al-Mustapha kai za ka rike Najeriya ina matasa ina matasa ina matasan Najeriya dole mu yi kishi na kasar mu dan kar mu koma gidan jiya 27 Hamza Al-Mustapha kai za ka rike Najeriya Kani kai gaisuwa gare ku siteko odoneto lawal kibilu ke bizuru siteko odoneto Allah kare ka mai gidana Alhaji Kabiru Maraba Zamfara City ko odoneto MT Kure ke gaida kai ina matasa ina matasa ina matasan Najeriya dole mu yi kishi na kasar mu dan kar mu koma gidan jiya 27 Hamza Al-Mustapha kai za ka rike Najeriya Ina Aliyu Balarabe Safato ko odoneto Allah ja daren ka gwarzo na gaida jarumina a gaida ibarar jarumina national coordinator gaida data Ahmad national president ina matasa ina matasa ina matasan Najeriya dole mu yi kishi na kasar mu dan kar mu koma gidan jiya 27 Hamza Al-Mustapha kai za ka rike Najeriya barista Habibu a gaida kai legal advisor Allah ja daren ka gwarzo a gaida kai jarumina gaskiya kun kayo rikewa ko mun kayo biyowa duk kasata ana yaba ku duk kasata ana yaba ku ina matasa ina matasa ina matasan Najeriya dole mu yi kishi na kasar mu dan kar mu koma gidan jiya 27 Hamza Al-Mustapha kai za ka rike Najeriya yan Abuja suna maraba yan Kaduna suna maraba yan Katsina suna maraba har Kanawa suna maraba yan
jigawa suna maraba, nasarawa suna maraba, yan filaton suna maraba, bauchi su ma suna maraba. Ina matasa, ina matasa, ina matasan Najeriya. Dole mu yi kishi na kasar mu don kar mu koma gidan jiya. 27 Hamza Al-Mustapha kai za ka rike Najeriya. Yan Adamawa suna maraba, yan Borno suna maraba, yan Taraba suna maraba, yan Yobe su ma suna maraba, yan Gombe suna maraba, yan Neja su ma suna maraba, yan Sokoto suna maraba, Zamfara ma suna maraba. Ina matasa, ina matasa, ina matasan Najeriya. Dole mu yi kishi na kasar mu don kar mu koma gidan jiya. 27 Hamza Al-Mustapha kai za ka rike Najeriya. Yan Kebbi su ma suna maraba, yan Kogi su ma suna maraba, yan Kwara suna maraba, yan Oyo suna maraba, yan Osun suna maraba, yan Ogun suna maraba, yan Lagos suna maraba, yan Iketi suna maraba. Ina matasa, ina matasa, ina matasan Najeriya. Dole mu yi kishi na kasar mu don kar mu koma gidan jiya. 27 Hamza Al-Mustapha kai za ka rike Najeriya. Yan Binuwai suna maraba, yan Ido suna maraba, yan Imo suna maraba, Anambra suna maraba, yan Enugu suna maraba, yan Ebonyi suna maraba, yan Abia suna maraba, Bayelsa ma suna maraba. Ina matasa, ina matasa, ina matasan Najeriya. Dole mu yi kishi na kasar mu don kar mu koma gidan jiya. 27 Hamza Al-Mustapha kai za ka rike Najeriya. Yan Kwasu Rivers suna maraba, yan Delta su ma suna maraba, yan Rivers suna maraba, duk ƙasa ta ana maraba, ko ina ma suna maraba, ka za mu je a sannu baba, in su kasan mu kai za mu baiwa. Ina matasa, ina matasa, ina matasan Najeriya. Dole mu yi kishi na kasar mu don kar mu koma gidan jiya. 27 Hamza Al-Mustapha kai za ka rike Najeriya. Dan neman ƙarin bayani za a tuntube mu ta wannan lambar kamar haka 081 4 96 53 11 a huta lafiya. Ina matasa, ina matasa, ina matasan Najeriya. Dole mu yi kishi na kasar mu don kar mu koma gidan jiya. 27 Hamza Al-Mustapha kai za ka rike Najeriya. Ina matasa, ina matasa, ina matasan Najeriya. Dole mu yi kishi na kasar mu don kar mu koma gidan jiya. 27 Hamza Al-Mustapha kai za ka rike Najeriya. Ina matasa, ina matasa, ina matasan Najeriya. Dole mu yi kishi na kasar mu don kar mu koma gidan jiya. 27 Hamza Al-Mustapha kai za ka rike Najeriya. Ina matasa, ina matasa, Ina matasan Najeriya. dole mu yi kishi na kasar mu.